Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da Hasken Alheri TV. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bamu damar karanta muku littafi mai suna Wacece Shazma, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta. A madadin Hafsat Muhammad Arabi da ta dauki nauyin kawo muku wannan shirin, ni Mustafa Muhammad Mustafa nake cewa ku kasance da mu a cikin littafi mai suna Wacece Shazma. Domin samun sabon shirye-shiryenmu akan lokaci, ku danna subscribe. Kare ce cikin mutuyar riga da ka kalle ta, zaka fahimci ta bacci ce. Rigar kana iya ganin halittar ta duka a bayyane. Rigar shar-shar ce wanda ko gwiwa ba ta kai ba. Shahid bin ilahirin jikin ta yake da kallo. Ya rasa me ke shirin faruwa da shi. Murmushi Zainab ta yi, ta ƙara matsowa tare da riƙo kafadarsa. Ta kai saitin kunnen shi inda take rada mashi, "Kari is all yours. Yau zaka kwanta da ita. Yanzu ciwon cikin ka zai warke a kasa karasawa ta sakamakon wani abu da ta gani a idon shi." Jini ta bacci a ɗakin, shi kuma karasawa ya gaban Kari, inda ya jawo ta zuwa jikinsa. Ya shiga kisan ɗinta ta kowane ɓangare kamar zai balla ta. Jikinsa har rawa yake. Kari kuwa sai gida mashi martani take, "Banda nishinsu babu abin da kake ji a ɗakin." Tuni ya yage ɗan rigar jikinta, ya yi wurgi da shi gefe, sannan ya wurga Kari kan gado. Ya shiga wasanni da duniyar fulaninta, wani irin wasa ne yake mata. Tuni Kari ta rike shi gaba ɗaya, ba ta taɓa tunanin Shahid ya iya soyayya haka ba sosai, domin sai da ta raina kanta a hannun shi. Kusan tun tana biye mashi har ta gaji ta yi ligis, kusan kwana ya yi yana murza ta. Bai bar ta ba, sai kusan asuba bacci mai nauyi ya kwashe su. Zainab kuwa komawa ɗakinsa ta yi, sai dai ta nemi kwanciyar hankali ta rasa. "Ni yi tattare da Shahid, akwai sirri mai ƙarfi da aka ɓoye. I have to find out before it's too late. But how?" Tunda ba yadda yana hayyacinsa zai samu wannan memories ɗin, shiru ta yi tare da yin tagumi tana tunani. "Yes, na gano," ta faɗa tare da yin murmushi. "Oh, me next move ɗinta?" "Oho." Haka ta kwana tana saƙawa tana warwarewa, ita kaɗai haka hakari ya waye. Kowa ya fito kamar yadda suka saba, sai dai abin gidan ba kamar da ba. Dan dadi sun ɗauke kafa a dani, yau kamar kullum kowa ya hallara, amma ba Shahid ba Kari. Ganin haka ya sa Hadi tambaya, "Ni ko yau tun da na tashi ban ga Kari ba, and yanzu haka ba Shahid shi ma, abinda bai taɓa yi ba. Sa'al ne ya tashi, bari na duba ɗakinsa don jiya cikin dare na ji kamar yana magana. Jiya na rasa mai ya samu bacci a gidan nan, tun ƙarfe 10 na dare kusan kowa ya bacci a gidan nan." "Aikam, ni kaina wallahi shi yasa na tashi da ciwon kai." Shazma ce ta kalli Zainab wacce ke sabgata gabanta. Haka kawai Shazma ta ci ba ta yadda da Zainab ba. Ta san halinta ba ta rabuwa da mugun ayyuka. Kamar daga sama suka ji nokin, ƙara rungume Shahid ta yi, tare da faɗin "Who is that?" ta faɗa ba tare da tuna inda take ba. Jin muryar ta ya farkar da Shahid yayin da Sa'al ke magana da ƙarfi. "Kari, Kari, ki buɗe min ƙofar nan maza." Shahid ganinsa tuɓe ga kuma Kari jikinsa. Ya saye wani irin ƙara tare da ture ta, "Broda lafiya, ku buɗe ƙofa." Tashi ta yi a ruɗe. Tunisa Shazma da ke dani suka yi wurin ƙofar. Jin hayaniya ya sa su dadi saukowa su ma. Hankalin Shahid in ya yi dubu ya tashi, tunda already an ji su tare. Toilet ɗinsa ya nufa don ɗaukar jallabiyarsa. Murmushi Kari ta yi, da sauri ta ja abin rufa ta rufe jikinta. "Fita." Kai tsaye tana ta ƙofar ɗakin ta buɗe. Jin ta buɗe ya sa Shahid bugun bango, don bai so hakan ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda dadi ya faɗa kenan. Da sauri ta koma ciki, mamaki hana kowa magana yayi. "Ku shirya ku same mu a falo," dadi ya faɗa ya juya. Momi mamaki hana ta cewa komi yayi gaba ɗaya. Sa'al ji yayi kanshi na sara mashi, don abin ya zo mashi da shock sosai. Ba halin Shahid bane, banda kyamatar halin ba abinda yayi. Amma yau gashi da mace a ɗaki da ba matarsa ba. Girgiza kai Sa'al yayi, akwai abinda ta yi masa wallahi. Jin abinda Sa'al ya faɗa ya sa Shazma ta kalle shi, don ita kanta ba ta yadda Shahid zai aikata cikin hayyacinsa ba. Kallon Zainab ta yi wacce ke murmushi, ko a jikinta don ta tabbatar da abin da ya faru. Kowa ya watse abun sai su biyu. Shazma ce ta riko hannun Zainab ta yi gaba da ita. "Mai kika yi mashi?" Ta ɗan fuska Zainab ta yi, "Ba komai, ni ban mashi komai ba da gaske." "Wallahi ƙarya kike yi, ni da ke karta san karni." Fiyar da Shazma ta sojin zancen bakin Zainab, ma hakan ya ci tura. Gashi tun ce ta yi luzin fawa ɗinta, bari ta yi trying getting in shi ta nan. Tabbas wannan aikin Zainab ne, amma bari Malik ya zo zai fidda ta cikin duhu. A zuciyarta take wannan zancen. Murmushi Zainab ta yi, ta wuce ciki a ranta tana, "Sai ki ta jiransa, ba abin da zai iya yi min a yau."
Shazma, muryar gobir ce ta bayyana gare ta. Gobir ta fada tana duba ta inda zai bayyana a gare ta. Shazma, me yake faruwa haka? Kawai ina zaune nake ji kamar kina cikin matsala. Ya fada yana kallanta. Shiru tai tana son fada mishi, amma sun yi da Malik ba za su dinga sa shi alamarin sa ba. Na fawa dinki ya tafi. Tun jiya boka ya sanar min babu shi a tattare da ke. Kallon sa tai tare da girgiza kai. Haka kawai na tashi babu. Ki gaggawa shiga ruwa kar ki samu matsala yau din nan. Kada kai tai alamun to. Macewa yayi ya bar ta tsaye a gun. Tana tunanin yadda za ta bullo ma matsalar ta ta. Kai rikin cuce ni kin cuci rayuwata. Kin san na aikata mugun aiki wanda Allah ke fushi da mai aikata shi. Ban taba yin zina ko tunkarar shi ba, balle sha'awar shi. Yau kin sa na aikata. Kin zubar man da mutunci a idan waɗanda ke kallo na da kima da mutunci. Murmushi tai tana saka sketch ɗinta. Shahid ne a ciki. Na ga mun kai mai hakan. Ko ba komai. We are adults ai. Kana buƙatar mace, ni kuma ina buƙatar namiji. So I see nothing wrong. Tunda kin saba zubar da mutuncin ki a waje, ba komai bane a wajen ki. Fita yayin ya barta a ɗakin, cike da damuwarsa zai kalli iyayen shi da ƴan gidan nasu. Yes, yes. I can't believe it. Buri na ya cika. Saura na ga na mallake kai matsayin mijina na aure. Tuna irin abubuwan da ya mata a garin jiya ta fara. Da sauri ta sa tafukan hannayenta ta rufe idanta. Dama kina jin kunya kari. Muryar Zainab ta take kunnanta. Kai da sauri ta yi ta rungume ta sosai kamar za ta ballata. Sake ni karki karya ni. Thank you so much Zainab. Kin cika min buri na. Wanda na jima ina son ya cika. Mu je suna jiran ki. Nan suka fita don zuwa wurin su dadi. Shiga yi kansa na ƙasa saboda nauyin abin da ya faru. Kowa ya hallara a falo. Neman wuri yayi ya zauna ba wanda ya ce ma kowa komai. Kin kira ta ko? Dadi ya tambayi momi. Eh ta ce tana hanya, yanzu za ta karasu. Yayi kyau, nafi so ai komai a gabanta. In ji dadi. Shiru kowa yayi a falon kusan minti 10. Suka ji sallamar mamar kari, wato yayar momi. Bayan sun kakkaisa ne dadi ya gyara zama. Ya fayyace mata dalilin da yasa ya kira ta. Amma gaskiya kare ba ku kyauta ba. Ta ya zaki yadda ku aikata wannan mugun aikin? Ta fada tana kokarin kai makari duka. Kai ka ce da gaske take. Hajiya ki hakuri ba sai kin da ke ta ba. Abin ya zo ma da sauki na gida ne. Dan haka ni na yanke shawara. Alhaji na dawowa daga hajji zan je har gida na same shi. Mu yi magana tunda suna son junan su. Wanda a hada su a yi musu aure mu huta. Tunda a cikin gida suna iya aikata irin wannan aikin. Haka ne kam. Insha Allah zan sanar mishi a waya kafin ma ya dawo. Amma dole kare za ta dawo gida. Gudun sake faruwar haka. Na momi ta sa baki suka yi ta mai fada da ƴar nasiha. Shahid ɗin ransa ya yi duku to ya ɓace. Banda kuka babu abin da yake yi. Dagowa ya yi bayan sa na shuga. Wallahi dadi ba na son kaya. Ban san ma ta zo daki na ba wallahi. Kula, rufe min baki mutumin banza. Ta shiga fita ka bani wuri. Momi ta fada tana harara shi. Momi wallahi zai yi gaskiya ne. Kin ga kowa sanin halin broda. Ku tashi duka ku bani wuri. Ban san in sake jin kowa ya magana ne. Nan kowa ya watsa ya fita rai a baci. Momi kuwa ita da yayin sun samu abin da suke so. Sun suka fara lissafin biki. Dan shi da Tuni ya fita ya tafi wurin aiki. Wallahi broda ni na san shari akai maka. Amma kai ya akai shigo dakin haka. Wallahi sai albarka ne na ganta. Ban san abin da ya faru ba. Ni kaina a tuba na gani ko mali. Sake fashewa yayi da kuka. Kar ka damu. Insha Allah ba za ka aure ta ba. Asirin ta sai ya tuni. Girki za kai shi hake yi. Ka san ba za su taba janye mutum auren nan ba. Amma wallahi za ta gane kurin ta. Haka suka ci gaba da tattaunawa. Assalamu barkanmu da warhaka barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu wanda yake kawo muku Hausa Novels. Kamar yau ma muna dauke muku da wani daddadan littafi mai suna Naila wato ƴar baiwa wallafar Mims Queen wadda aka fi sani da Hafsat Muhammad Arabi. Ta fara littafin ne tare da rubuta Alhamdulillah for bringing us to see this day as our new story will begin. Thank you all for following me, comments and votes. Don't forget to add this story to your library so that whenever it's updated you will receive alarm for you to read. Domin tana bayani ne dangane da waɗanda suke binta a Wattpad. Kwance nake